A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'umman Borno, assalamu alaikum. Ina so in sanar muku cewa gobe insha Allah, wato gobe ranar Alhamis, za mu karbi babban bako, wato shine shugaban kasa na Najeriya, President Muhammadu Buhari, a garinmu na Maiduguri. Dalilan da ya sa zai zo shine na ɗaya, zai bude mana na'urori na bada wuta Maiduguri, wanda ana kiran shi a turanci 50 megawatt power plant. Wannan injin din insha Allah zai ba wuta Maiduguri gaba daya, har ma da wayansu kauyukan da muke da shi. Kuma insha Allah injin nan zai ya bada wuta Maiduguri nan zuwa shekara 20 ko fiye da shekara 20. Bayan wannan kuma zai je ziyarci kasuwan mun da wuta ya kone, wato Monday market, don saboda ya yi jaje ma mutanen da abin ya same su. To jama'a, ya kamata mu fito mu karbe su. Ina roƙon kowa da kowa mu fito, ko mu da kwarkwatan mu karbe shi, mu nuna mishi murna da kuma maraba zuwa Maiduguri. Wannan bawan Allah shi ya sa da yardan Allah mun samu lafiya a Borno. Ya kawo mana abubuwa da yawa. Ga gobe insha Allah zai kawo mana 50 megawatt wuta, wanda ba taba yin irin shi ina gani ko a arewacin Najeriya ba. Wannan wajen in ya bude insha Allah, za mu samu Maiduguri ba zai zama ba wuta ba insha Allah, daga nan har zuwa shekara 20 mai zuwa. To ya kamata mu nuna mishi kauna, mu fito mu nuna mishi farin ciki da maraba da zuwa shi Maiduguri, don saboda mai yiwuwa wannan shine zai zama karshen zuwa shi a cikin mulkin shi na shekara 8 din da Allah ya bashi. Bayan haka kuma akwai wasu ayyukan da zai samu dama ya bude. Jama'a, ina son samu wannan daman in gode ma mutane Borno gaba daya yadda kuka fita kuka zabe mu a zaben da ya wuce. Ina sake kiran ku, ina sake roƙon ku. Akwai zaben da zai zo ranar 11 ga watan March. Kowa da kowa, babba da karami, mata da maza su fito su zabe mu, su zabe party namu APC. Ni kaina da member House of Assembly guda 28 za mu yi takara a jami'ar na party na APC. Ina kiran ku fito ku zabe mu. Bi iznillah, za mu rike amanar mutanen Borno, kuma za mu tashi mu tabbatar cewa mun kawo lafiya, zaman lafiya da ci gaba a ƙasar Borno. Assalamu alaikum.